wallahi tallahi ai ta rana a gama mafa ta raba taki kuma za ta ƙara raba taki insha Allah dai baba ya wuce mai dan kwali insha Allah mai dan kwali yace Allah ba da sa aba mama ba kai ana yin mama fa tana taimako ne sosai da sosai nake ga maka sai ringa ji ana labarin da ayin Allah ya yarje ma yace kai ne duk duniya ba wanda yace ba kai ne mahaukacin banza mahaukacin wofi kai kai sajiya ta haifi miskini irin ka duk ƴaƴanta babu miskini bari kar ka ƙara faɗa wannan kalmar babu kyau kuma hajiya ta kowa ce hajiya yanda ta ɗauki ƴaƴanta take mutunta ƴaƴanta take daraja ƴaƴanta take sa ƴaƴanta a makaranta haka ta ɗauki ƴaƴan wasu hajiya kar ka manta ta kuturu ce ta makaho ce ta mai kafa ce ta makafi ce ta mai lafiya ce kuma ta mara lafiya ce kuma hajiya kar ka manta ta almajirai ce ta kowa da kowa ce hajiya ba na gane yasa mutanen Bauchi suke matukar son ta ita ba ta son ma kujerar nan amma mutanen Bauchi da yake tana kyautata talakawa tana kyautata mutane suka ce lalle sai ta fito tazarce gwamnan Bauchi ma Bala Muhammad yana son ta sabila da tana kyautata al'umma yace tai tazarce malam madaki na'am kar ka manta fa ita fa hajiya ita ake kira da murmushin kaura ita ake kira da dariyar kaura ita ake kira da murmushin yan Bauchi hajiya kar ka ƙara mantawa ita fa ba ita ce ta fito da kanta ba Allah ne ya fito da ita to saboda haka waye sai tura ta tunda Allah ne kafa a tabbas maman ku ne mu ma maman mu ne kai babar ka ce kuma mu ma baban mu ce mun yarda da wannan kuma duniya ta yarda da mu kuma Allah ne ya yarda ba wanda ya ce bai yarda ba insha Allah mama he ta tazarci kai tahi mu kai wajen hajiya tashi mu je mu siya mar abinci ya ce koyi mu je a siya mar abinci mu je a baka wani abu ai mu muna santa muna santa